Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka da take kawo muku sirrukan asararu. Wannan sirri ne da muke tafe da shi, wannan sirri ne in dai an aikata shi insha Allah ga wanda yake so ya samu kuɗaɗe su shigo hannunsa a wannan rana da ka aikata wannan sirri insha Allah za ka samu alkhairai. Ga wanda ya kasance yana cikin matsanancin buƙatar kuɗi ko almajiri ka sauka a gari kana cikin matsalar rashin kuɗi ko kuma a garin kake kana zaune dai harkoki ba sa zuwan maka insha Allah ko a kama kuɗin ko a kama aikin kuɗin insha Allah wannan sirri mujarrabi ne. Kamar yadda aka sani yan uwa, wannan sirri a danna lakin a cikin wannan bidiyo shine izinin amfani da wannan sirri. Idan kuma ya kasance baka danna subscribe a wannan channel baka daure ka danna mana domin ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku manyan sirrika irin wannan. Insha Allah wannan sirri dai an gwada shi an samu biyan bukata, kuma ni ma na gwada shi na samu biyan bukata. Saboda haka jama'a kowa ya amfani da shi da ikon Allah za a samu abin da ake bukata. Kawai abin da ake so mutum ya sakankance a zuciyarsa Allah ne zai masa insha Allah, kuma Allah ake roƙa kuma an roƙa insha Allah zai biya bukata. Saboda haka wannan sirri yana da muhimmancin gaske kuma yana da ƙarfi sosai wannan sirri a jarraba shi. To kamar yadda ake wannan sirri da fara a ranar da kake so za ka yi wannan aikin ana so ka je ka samu wani almajiri sai ka ɗauki sadaka ta kuɗi ka bashi abin da ya sauwaka. Yawa to bayan ka bashi wannan sadakar za ka dawo za ka iya yin sa misali kamar kafin ka shiga aikin sai ka je ka bada sadaka. Bayan ka je ka dawo sai ka zo ka zauna za ka shafa turare mai ƙanshi ko kuma kana da turare na wuta za ka iya kunnawa to sai kai wannan wuridi insha Allah. To bayan kai wannan wuridin da za ka yi shine ya samadu. Bayan kai wannan wuridi za ka yi shi kafa 1111 sai ka roki Allah bukatunka. Allah ka kawo min wata hanya da zan samu kuɗi ko in samu wani alkhairi ko aikin kuɗi ko wani ya zo ya bani. To insha Allah idan kai wannan sirri kamar in kai shi da daddare to zuwa da washe gari da safe ko da rana insha Allah za ka samu kuɗi. Wannan sirri ne mujarrabi kuma an gwada shi an samu biyan bukata. To jama'a kowa ya je amfani da wannan sirri in Allah yadda za a samu biyan bukata, domin wannan sirri mujarrabi ne da bamu gwada shi ba sai da muka kawo muku wannan sirrin. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa ku danna subscribe domin mu ci gaba da kawo muku manyan sirrika irin wannan. In dai kun danna lakin kun yi subscribe a wannan channel